ta zan san inda ta tafi. Lalle Abdul son kanka yayi yawa. Ka karya mata zuciya sannan ka faɗa haka? Na rabu da kai wallahi. Ba zan sake zaman aure da kai ba. Kuma idan na tafi, kar ka sake ka zo inda nake don wallahi ba za ka ganni ba. Ina ƙaunar ka. Lokacin ka kaɗan nake son ka bani. Zan mantar da kai dukkanin damuwarka. Ke ma kira annabiya wanda ba ta tsoron Allah. Ai tsoron Allah ne ma yasa na kira ki yanzu, saboda ina so na faɗa miki wata magana idan har zaki saurara. Babu abin da zaki faɗa min a duniya in dai zina ce aikin ki je ki ci gaba da yi. Na san hakan za ta faru, saboda ke mahaukaciya ce akan ƙaunarsa. Akwai cikin shi a jikina na wata 2.